Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗazu, akan bayanin last 3 days waɗanda suke cikin Telegram ɗinmu waɗanda suke cikin group ɗinmu na Telegram na yi update akan Graphoon. Graphoon guri ne na Launchpad. In aka ce Launchpad, kun san Binance ta fitar da wani abu wanda ake ce mishi Launch Pool, wanda mutane za su zo su staking kuɗi sai su sayi token da wannan kuɗin da suka yi staking, ko kuma su sayi BNB sai su yi staking wannan BNB, su yi locking ɗin shi na tsawon wasu maybe sati ɗaya ko sati biyu ko kwana 5 sai mutum ya wannan. To wannan sun ƙirƙiro shi ne saboda me za a yi shi amma a Telegram kuma under BNB za a yi. Kun gane? Ana yi ne saboda a expanding ɗin BNB chain, sannan kuma a ƙara expanding ɗin Telegram, sannan kuma a yi supporting ɗin project ɗin HOT. Na gaya muku ina da HOT da zan zo na yi, akwai rubutu da na yi musamman akan HOT, zan zo na bayani insha Allah a kansa. So in dai kana mining HOT, kamar yadda na faɗa shi ne in ka zo kun ga gashi nan gira ya fito a nan. In kuma baka gan shi ba, a dashboard in ka taho ta sama za ka gan shi. Kun ga in ka taɓa wannan gurin za ka shiga. So in ka shiga, waɗanda kamar yadda na faɗa waɗanda suke yin mining ɗin HOT to su ba su da matsala. Kawai za su yi connecting ɗin wallet ɗinsu ne ta HOT. Kun ga wannan whitelist ɗin nasu gaba ɗaya sai nan 2 hours zai ƙare, za su rufe shi. So ba mu san me ba za su yi, ba za su iya raba token ɗinsu tunda kun ga suna ba mu gira aiko gira. Sannan in mutum ya ajiye a cikin wallet ɗinsa, in yi deposit ɗin a cikin wallet ɗinsa ta HOT, in dai har ya yi deposit ɗin aƙalla 0.05 na BNB, kimanin a ce dala 30, to duk bayan awa ɗaya zai na samun token ɗin gira ɗin nan guda 100. Kuma kun ga direct ne, direct za su ke ba shi. Kun gane? Direct za su ke ba ku wannan akan blockchain yake shi. Sai kuma da ka zo ka kawai in ka danna join whitelist ɗin nan, kawai za ka zo ka danna ka je gashi nan ka yi joining ɗin Telegram ɗinsu, ka yi connecting wallet ɗinka, ga sunan ba wani wahala. An gane? So in ba ka mining ɗin HOT, to dole ka yi ƙoƙari ka ga ka yi creating ɗin HOT wallet. Bayan ka yi creating HOT wallet, sai ka yi link ICS, ka creating ɗin HOT application na mining da ake yi, sai ka yi creating, ka yi register su. In ka yi register sai ka buɗe wallet, ka yi saving passphrase ɗinka, sai ka yi connecting ɗin wallet ɗinka ta wannan Graphoon ɗin. Kun gane? Ba lokaci ne, ko kamar yadda na faɗa muku Graphoon sun yi raising kuɗi. Bari ku gani. In kun kula nan wannan DWF Labs ɗin su ne suka investing. To ashe kwana 4 da kwana 3 in kun kula nan gurin ga Graphoon ɗin ai sun yi magana. Kwana 3 da ya wuce sun ce Graphoon kamar suna nuna wani alamar bullishness. Kun gane? Graphoon da DW Labs ɗin nan glad to announce strategic partnership. Da ka ji wannan kalmar strategic partnership ɗin nan, top tier market maker, to kun san me zai faru. So shi na gaya muku akwai abubuwa da za ku koya da yawa, wanda as long as muna tafiya za ku koyi abubuwa ta yadda za ku gano wani irin project za ku na bi, me za ku na samu a farko ku shiga da wuri kafin a ce wasu mutane sun je sun shiga da wuri. Kun gane? So wannan su ne suka investing amma ba su faɗi nawa bane ba. Kun gane? In aka ce strategic funding ko kuma strategic partnership a tsarin raising kuɗaɗe, to yawanci ba a faɗan nawa ne. Ana yi ne, strategy ne, ma'ana in wani condition ya faru to sai a yi wannan. In kuma wannan condition ɗin bai faru ba, to ba shi za a yi ba, sai a yi applying wancan. Kun gane? So wannan shi ne project ɗin da suka yi raising, suka yi investing a cikin Graphoon. Kun gane? Kuma ba mamaki ma su iya wannan ɗin, shi wannan Graphoon ɗin za su iya samun investment daga wajen Binance. Saboda me? Saboda sun za su ɗora shi ne akan blockchain ɗin BNB chain. Kuma BNB chain ina ga tun 2027 ba a taɓa yin, har yau da aka ƙirƙiro crypto, ba a taɓa yin wani project wanda ake creating ɗin coins a kansa da yawa ba irin BNB chain. Tun 2017 wanda mutane sun san kuɗi sosai. Har yanzu babu wanda zai ce maka ya taɓa samun, mutane sun samu kuɗaɗe sosai a cikin cryptocurrency
wanda ya fi ba su kuɗi irin dole kowa da irin yanayin yadda zai samu kuɗin shi, amma babu chain da ta fi yawan mutane, sai dai kuma ta samu scammers a lokacin gaskiya later on da ya zama na abubuwan sun yi baya sai scammers suka zo suka yi dominating. So amma ba a taɓa yin wata chain wadda in za ka sai coin ba ruwanka da maganan wai kai analysis ko kuma ka duba kyansa ba, a'a kawai siya za ka yi, kana tashi awa ɗaya awa biyu zai baka kuɗi, awa uku kwana biyu kuma kuɗi za ka samu lokacin ba kaɗan ba. So waɗanda nake faɗa in sun san lokacin sun sani, that was wajen shekara 4 kenan yanzu zuwa 5 ko 6 ma za ce. So wannan dai shine yadda a taƙaice yadda ake joining ɗinsa, kun gane? Da zaran kun yi joining group ɗin shikenan sai ku yi abun nan. To ga wani ina ga wannan sabon tax ne ma da alama. Wannan graph ɗin sabon tax ne definitely. Kun gani? Sabon wannan posting ɗin da sun ka yi ne. Sabon tax ne suka saka, kun gani join whitelist. Ga bot ɗinsu kuma na asali. Ba lalle bane in kana so ba lalle ka bi ta cikin hot ba, amma in ka ga dama za ka iya bin ta cikin hot ɗin sai kuma ka zo ka yi join ta nan wurin. Kun gane? Duk dai abu ne iri ɗaya babu wani wahala a ciki. An gane? An gane dai abin da na yi magana.